Wait see what this boy did to the man. Aba. Ni wallahi na gaji. Wallahi na gaji da rayuwar nan. Kuma wallahi ba zan mutu ba sai lokacin yayi. Hauka ake yi. Gaba ɗaya shikenan. Shikenan sai kawai kullum sai dai yin wata addabi mutum. Saboda Allah, ni wallahi ba zan yi ba. Ba zan yi ba wallahi. Kai haka ma wancan lokacin ma wannan dan renin wayan wai turanci ya iya turanci. Yanzu ka fara mu. Alpha, my friend. Alpha, now how you doing? Why you running? Da Allah mana ni ka rabu da Allah bana irin wanda Allah. Yin wani kiji wallahi. Na ga maka. Each time you see me, you tell me. Wai kai ba kai kafe ta maye ne kai? Kafe ta kura? I don't understand what this man dey talk. Which Sai kind my? What be my? Maye. Yeah. What? Jay! Kai da dodin. Okay. Bros. Kai da Allah kai mu Hausa. Wai kai maka iya Hausa bane kai. Azimba. Anything you talk, me I know they understand you at all. I don't know anything. Kana gwalangwalan ni ba turanci yake ji ba kai mu Hausa kawai. Kana gwalangwalan kake yi. These aboki people, Aboki people, Ban mai aboki. Kai ba aboki ne. Kare hankali bana. Wait, please, I'm sorry. Kai wallahi ka ci ba baki wallahi. Abeg. No be say. Me abek, me wani abek. Wallahi Please, I'm sorry. me sorry. Just. Wallahi You just calm down. wallahi in kai min wannan go ka arzo ka takura mu. Ka arzo ka takura mu. I'm sorry. Na ga maka. I'm sorry. Na I'm sorry. Just calm down. Renin wai kawai. See this guy. Kai ka san ko a kasar Lagos wallahi Allah cin kurin mutane muke yi. I will take carry Lagos come this matter again. Me, this guy. A kasar Lagos cin kurin mutane muke wallahi. Dalla wani cikin dalla bana. Ba za ba. No be fight too. Eh? No be fight. Me I want fight with you. Hey? Na just friendship. Don't be fight. Wai kai gaji ba? Za ka bari ba? Now, no be fight too. Na just friendship. Ka zo ka takura mutane tun dazu. Banda kare hankali. No be fight. Duk ina fama da yin I don't want fight you. Mana kai ma Hausa ma na ga maka kai ma Hausa ba. I don't want fight you. Fatu ta ci banta fatin. Da ke da fatin kun kai Allah kai Make I begin dey go. Shege Bature ba jin Hausa. Who be Bature? Bature na uwaka da ubaka. What? Jay!